Kaga Maturu, ba ma sai ka ce wani abu ba, domin na riga da na yanke hukuncin cewa zan baka wasu kuɗaɗe ka jajari da shi. Zancen aure tsakanina da kai kama daina yin shi don ni ba matan yara ba ce. Me kike nufi? Na fi ƙarfinka, na kuma wuce tunaninka. Love binds and it binds forever. Ina son ka so mara misaltuwa. Shi yasa kike so ki ga bayana? Ban gane abin da kake faɗa ba. Kin san na kashe mutum. Good binds while evil unravels. Na yi haka ne saboda ina son kuɗi, ina kuma son na rayu a cikin dawo. Da idan aka ce zan iya kashe koda kiyashi ne ba zan taɓa yadda ba Zubaida. Suppression is another word for evil. Zubaida. Ashe duk kina sanar da abubuwan da kika shirya. Har yanzu ka ƙara saka na ado. Akwai ranar da nake cikin gidan nan naki da dare biki sanya ba. It is also another word for deceit. Yadda na kashe mijinki saboda soyayyar da nake miki, haka ke ma zan iya kashe ki idan na rasa ki. MMI Investments Jaws returns with a deceitful love story. Zubaida. Amma kana son ka yi amfani da wannan damar ne da cimma bukatun ka ganin cewa Zubaida ta yi aure. Zamana da kai sirri ne. Zan so ka rike wannan sirrin. Ina so ka bani lokaci dan kaɗan domin ina aiki ne akan. Lokaci tafiya yake, ban fa gane miki ba. Crazy in affection, mad in love, and engrossed in love. To yanzu in ce ne ka dauka ka kashe mutum zaka iya kashe shi. Kamar ne ki da nawa sun yi rinai wayya gani. A masoyi da masoyi sun rage kauna wayya take. Kamar nan ka da nawa sun yi rinai wayya haka ne. Masoyi da masoyi sun rage kauna wayya take. Da ganga da mahauci ba su da sabo. Kamar Sani da Salisu ne da Gambo. Da na zo a gare ki ki tashi ki tarbo. Marancin soyayya zani da sakan dutse haka ne. Bari in dan ra'ayina ga masoyi Katarina da ni kan ja shi jikina na rubuta shi a raina. A hadin jallan gwanina ka cika min kudurina ya kasance a madina in ya wuce zan bata da wani. He decides to take the bull by the horn to wipe away her tears. Zubaida. Saurayin Zubaida ne kafin ta yi aure. Wanda ya shiga tsakanin wallahi zai ji kunya. Kuma saurayi na ne. Saurayin Zubaida. Dark secrets start stumbling out of the closest, and deceit, jealousy, hatred, and obsession takes effect. Ba zan iya jure rashin ganin ka ba. Kin kusa me kike cewa? Who uses who succeeds over who dies and who lives. Wanna find out? Get a copy, watch the game, and take the lesson. Zubaida. Daga nan ban sake jin shi ba. Ahmad, ka taimake ni wallahi tsoro nake ji. A Karzo FSA movie. Executive producers Sakina Abdullahi and Salahuddin Ibrahim. Da gaske ne maganar da nake ji cewa wai an kawo sadakin kice. Da gaske ne. Assistant Director Awalwai Abdullahi. Story and Screenplay Habun Hajia. Producer Habun Hajia and directed by Sunusi Oscar 442.